shiga uku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanin kanku ne. Aikin da muka fita domin sayo an riga an samu matsala. Gaba ɗaya mission ɗin mu ya rushe. Fire this! Sa, mun samu information cewa a wani area akwai da ake ajiye mugayen makamai ana aikata wasu abubuwan da bai kamata wanda ya saba da kansa. Ku shut up your mouth! Ku to ki gaya mana gaskiya mene asalin gaskiya? Kece siyama kuma kece kika dauki jaka. Jakan da kuke nima na ganta yau da idanuna biyu.